zamo mai tsari rayuwar duniya kun gani sai Allah. Zana so fa ku gane karka yarda da kowa, ko da kai kanka ne zai zamo maka illa. Gobe in ka shata ai ka san matsayinka, kairin kai ka har cikin kabarinka. Koyi da manzo zai safi mu gane, zana ji bai tasiri dan adam baka gane. Ya haɗa mu da manzo ba ma kokawa, kudurin karanka ne cikawa na gun Allah. Hali jari mubuturban manzo, in ka bi shi sai kai yin kwazo, daga baya ka more har kai murzozo. Shi na kun Allah ne ba a taɓewa. Rashin sanna kai kuka shi ke sa ya dibinka, haɗa naka da naka sai Allah ya dibinka. Har gobe ku dara ku kana kabarinka, Allah ne mai zana so baka gane. Dan adam sai shaye ya tabin in shaye, halin sa ya